Yauwa a wannan gari namu mai albarka a bisa ganin abubuwan da suke faruwa kala-kala daban-daban yau na zo da niyyar zan yanke wani hukunci da fatan kowa na jina. An gaishe ka. Yauwa Dan na gada ba dan na haya ba. wannan hukuncin namu ba wani hukunci bane ba face a cikin wannan gari namu mai albarka an hana yin zagi. Wannan haka yake. Duk wanda ya mana zagi sai mun ci buhun uban shi. Ni mai bulala kuma. Alhamdulillah. Ai sarki duk hukuncin da ka yanke yau. Ko mutum ka ce in kace dole in kace. Godiya yake sarki. Kai baka miƙa gaisuwa ba. Ran kai daɗe, a gaishe ka mai tafiyar tare-taro. Madalla yawwa a bisa wani abu da bawan Allah ya mana jiya ya shiga lumbin sarki ya yi barna to kun san ita dai shawara aba ce mai daɗi ko ba haka ba. Wannan haka yake. Yawwa to shi yasa na so in nemi shawarar ku akan cewar wannan mutumi me ya kamata a yi mai. Kawai a tsire shi. A tsire shi. Ƙwarai ma kuwa. daidai ne. A suburbuɗi ɗan jaka. To, kula da goma. Kano, abin da ke faruwa da kai bana jin daɗi wallahi. Gaskiya ne wannan. A ce kullum sai mun je mun zauna a majalisa sannan ka zo ka dinga yin zagi. Magana ɗaya bi a fada sai ka dinga yin zagi. Gaskiya bai kamata ba. Tsautsayi ne. In dai kai zagin nan aka rage ka kada ka je yadda nake ji. In Allah ya dago ba zan yi ba. In Allah ya yarda. Gaskiya dai ka daina yin zagi. Na daina kullum sai an ta duka na sai ka ce jaki. Mu yanzu mimi mun zo mu tafi fadan nan ma. Lokaci yana nema ya kurewa. Ka san sarkin nan kuma dan akuya ne. Ƙara lafiya. Ai ka rike amana gari. Kai ba toro ba amma ka fi toro. An gaishe ku da ƴan talakawa. Yawwa madalla da shigowa. Gaskiya barka da. A bisa yau wani tunani na yi da cewar na rike amana garin ne insha Allah. Ƙwarai kuwa. Tun bayan mutuwar sarki wanda ya gabata ya ba mu amanar wannan gari kuma masha Allah komai yana tafiya lafiya. Haka yake wannan. Wannan shekarar amfanin gona ya zo mun yi murna sosai. An samu albarkacin gona Wannan haka yake. Fatan kuma kowa na cike da murya. Ai dole su yi murna ba. Tun da kai farin ciki dole su yi farin ciki. Madalla. ara Yawwa. lafiya. Kai ka san dai amfanin gona ya zo sosai. Dan na gada ba dan na haya ba. Haka ne. Kai yanzu baka ga haka yafi ba. An zo yau fada an zauna har za a tashi yanzu baka yi zagi ba kai baka jin daɗin haka ba. A yau sarki sai dai da ki uwarsa. Hukuncin kisa!